ina ba kuwa wai ina ce diya gani taso in jiya ce diya ke ba kuwa ruwa in shin ka ɗauko in banga ke aza tukunya ba ko ba kuwa ba ta cin komi ai baka ban ba baka kawo ba ke ba kuwa har gare mu cikin daki ashe abin ga mu kan mu ba kan mu kumiya wanda ya ba ko daraja shi ya kai kadai ka ba kanka kunya kai to yanzu kina nufin ko baki da yan kuɗi a samu a dan azata kunya a tanadi ba kuwa ga ai ba kuwa ta ba to ni ba kuwa ta na jiya to abinda za a yi dai in wadda duk aka yi ki azata kunya a tanadar ma ba kuwa ga abinci wadda duk dai ka kai to yanzu kina nufin bako da yunwa aka barinta ha to kuma wannan zamna da yunwa bako ba ta zama da yunwa kai ke wallahi ke cika da abinka to haka nan za mu kwana da yunwa mu kon haka na ai babu lahi to najiya ai akwai dubarar da aka yi ke mi a sunan bakuwa na'am yaki to Allah kada ki ga kamar ba a baki wani dan abu na ci ba nan gida azumin dare muka yi wani lokaci ba don cikin wanga wata na muka azumin dare don Allah kake damu ke jiya ke ma ki azumin ki saba wallahi azumin dare muka yi abinda za a yi yanzu sai ki shiga nan cikin ɗaki ki kwanta mu nan ne za mu kwana waje saboda ba ƙura bana rahama na shiga cikin ɗaki ke ko ki ɗauki ji ɗan min da gadon ga ƙasa ina wa iyawa ai komi kace ki dauko tabar maki kishin hidanin ne a ganin da ne ga da kwanta nan ne gani in shi da tabar ma ta in kwanta ke gadon nan hatsoro ne nika ke san kwanaki kusa ta nan ne da ni kwanta babu abin da ba to wallahi turar da kawai ya gyaro shi bai koma lalace to in ji shin awo to yayi to dauko tabar maki kishin hidanin ne barin dariya ka kai wallahi ne ni da wallahi barin dariya ka ba ni dariya do ai ba kuwa ga gida ina cege take wai ni ce ki aro min zane na in kwanta in ko ba ki da shi wani zane ne ka aro ma zanen lullubi man da shi in ba ki da shi in aro na bakuwa Allah bai rufa min asiri a mai san baya ka aro na bakuwa wallahi ka aro bakuwa ka lullube a ko ba haka nan ne ka ni ba wallahi tallahi na san abin da ka sani tsakanin wallahi waɗuwa da ni ba ke ki kasan ba amma ni da kashe ka budin da reke shin kina ara min zanen ban mu arawa kaji wallahi ina ara na ba kwa garanka ni ana kan gangamo na su a garan duk dai wanda dai kika so ki gane ni ban kwan ba wallahi dole in kwan in ki so ni ka babale in ci baka kwana in ki so in ka ki so in kwan ni ce ba ni ka babale in ci baka kwana to don haka kaji kana da kwanci ga karan gadon nan ɗakin na abba ka shiga wannan kan ba ga muna duk kwance da ni da ke ba wa a dole garan kana da aka ci haka kake kamar mai yayi ba wa a dole garan ba ke ba ni a dole ina ruwa na da ba to amma ka haishe ni ka hana sun ba nice wallahi ka fara tawa ni ka fara kira ba kuwa to ba tanadin bako aka yi ba ke bako wara bana lahira in ka tashi bako ka fara gani bakon da ka sarkat rabo bunguna karewar ta annan bunguna ba raba ba ke ni dai ban iya wadda ki iya ba hakke kwanta sai ɗaya ina baka sai ɗaya me da kika rike min rike ina wallahi da mutane ɗauko a yi sallah wallahi ko lallai gaskiya na ni awawan
buta baka ta yaba daki ai buta can take wallahi akwai ta tana wallahi ka kaga kuma ka kwanta shantalu saboda babu ruwa da shantalu da zaka dauka baka ta sani kuma shantali to ba shiga dakin wallahi baka shiga wallahi kina sai ɗaya yanzu kina nufin ɗaki na ban shiga baka shiga kaji shi ina zuwa shin kina nufin to ɗari nika ji ina wallahi iya kwana nan da kai rike to wallahi ɗari nika ji ina ɗari shi kashe ka ai ni ta kwanta wuri kace a'a sai dai mu to bar ta yo wuri ni mu koma ɗaki bar ta yo wuri mu koma ɗaki ban yarda ba sai in ta cuta gaji ke ba kuwa ke ba kuwa ka ce sai kwana to ta koma nan ne to ban da ikon koma ɗaki ba dalili na ba dan ya ga garba kace gaba gare ta kace shiga cikin ɗaki to sai shi ai ban ji kice awo to wallahi ta koma waje ni to ta koma waje ni in koma ɗaki haka nan hada koma ɗaki ai sai da ta gaji da ɗaki ta koma wuri sannan mu koma ciki kaji ni dai wallahi inda ba kwana take ba da dai ta komo nan ne in huta mu koma ɗaki ba gane mu haka nan ni ka sani ina ba ke ba kuwa wallahi sakanni nace to wai ina ba kuwa take ke ba kuwa mu kwannan tun da haka kika so babu ruwa na ina ba kuwa na hida su inda dai ka riki haka kun rigimar mai tago rigimar mai tago wai shikenan abinda za a yi ke ba kuwa ki komo nan ne ki kwanta ina sannan ko ban zaɗa ka zahi don wani sauda'i na aggare ta na rike kafafun mutane in dare yayi to kada ta zo can ta shakare ki a galahi na a ce ne ni kawo ki ne komi dai ka ce min ce min na hasbuna Allah wa ni'mal wakil ku koma suwa wallahi mabiya kenan a tare da ke yanzu ni an mabiya na babu wani mabiya na an ba kai ba kamar wani abu haka nan take kowane wata ke faɗo cikin lokaci shin waje kika so ki kwanta bai Allah to ta kwanta tashi mu ta yi daka wuce to ta aka dai wuce mu ta yi ba ki shiga ɗakin sai na wuce Allah shi sauka Allah shi raba ni kula ne sai na kaka ji kenan wallahi ke gani kinki mai sa wallahi ba dai ba ki na yadda ai kai nika ce mamaye kan ai kai nika ce to yau ta zani na mun tafi in rake ka kai wallahi sai dai ki bai min haka wallahi na yi goloko wallahi na yi ma shi wai ba kuwa kika jin ke ba kuwa da ka kawo min ai ba kunci na ba wanga mina hici na ke ta zuwa gidanku ke ba kuwa tashi ke ba kuwa don Allah abin da za a yi tun da ta abin ga tashi mu ta yi miki rakiya ki tafi a wallahi ba kuwa Allah ne ka yi mana nasiha har da zai to ta ce ki mata nasiha har da ai ba lahin ta da ba lahin ka na tsohon mai ni tun da ka ga ba kuwa mai na ce ma mai to maka dade nan ne yanga na ce maka mai ikon ciki boye Allah ba lahin ki na ba ai lahi ne na don na san wani ciki wuce mu ta yi daka dan kuma hitsari ka kaji ka kai ka wani tsari ina bai da kai